abin nan da Allah ya baka ka nemi gidan lahira da shi. Haka wannan nasiha ce ga duk wanda yake da kuɗi, ka tabbata cewa ka baiwa wani. Na ba ku labari a kila 10 farko ne, akwai wani mai wa'azi da nije na wa'azi wata ran, wa'azin ɗaurin aure ne, ba malami bane da jin magana ce, amma magana ce ta burge. Yake cewa irin masu loudspeaker na suna wa'azi, yace kana da kuɗi a unguwarku, akwai ɗalibai, akwai mallamai, akwai makaranta, akwai marayu, akwai zawarawa, haka rasu ba wanda ya taɓa cewa Allah ya saka ma da alkhairi, ka yi hasara. Gaskiya ya faɗi. A unguwarku akwai ɗalibai, akwai mallamai, akwai marayu, akwai talakawa, akwai gajiyayyu, babu wanda ya taɓa cewa ne Allah ya saka da alkhairi, Allah ya biya. Akwai matsala sosai, dukiyarka ba ta yi amfani ba. Wadda ta yi amfani shine wabtaghi fi ma ataka Allahu daral akhirata, abin nan da Allah ya baka. Ba naira 1000 ce gare ka ba 500 gare ka ba kan mallaka a duniya, a'a kai ka mallaki 10,000, wani ya mallaki 100,000, wani ya mallaki miliyan 1, wani fiye da haka. Wabtaghi fi ma ataka Allahu daral akhirata, cikin abin nan da Allah ya baka nemi gidan lahira. Yazan cewa kai ma wata ran da aka ce a kawo a ba marayu kasa naka, ka biya ɗai ka ga wani masallaci ka ji cikin zuciya ka ji daɗi, alhamdulillah. Akwai naira ta 50 ciki, lokacin da ana gina shi aka nemi taimako, lokacin naira 50 garin na ɗauka na bayar. Har abada ana sallah masallaci kana samun lada. Ka iske wata rijiya a unguwarku, kana cikin waɗanda ku aka haɗa aka yi ta, kai ma ka bada naka gudunmuwa, naira 20 gare ka lokacin, naira 1000 gare ka, naira 500 gare ka. Aikin alheri dai da ya tashi wanda ga ana gani, ka nemi lahira ta hannun shi. Marayun unguwarku, mutanen unguwarku, makarantar unguwarku, akwai makarantar allo a unguwarku, akwai makaranta sai da kai ta sayan data kana Facebook kawai, baki abin da kake kenan, sai da kai ta sayan data kana WhatsApp, an yi hasarar dukiya a nan, ba ta yi amfani ba. In duk kana da kuɗin da kake sayan data, to kana da kuɗin da kake sadaka, ya kasance a unguwarku akwai gajiyayyu, akwai almajirai. Don haka wasiyar su ta biyu ga Fir'auna, ga Ƙaruna, shine wabtaghi fi ma ataka Allahu daral akhirata, abin nan da Allah ya baka ka nemi gidan lahira da shi.